السلام عليكم أيها الحضور الكرام. أعوذ بكلمات الله تعالى من شر ما هلك. أعوذ بكلمات الله تعالى ومن كل شيطان وأما ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نعاف من ربنا يوما عبوسا كم طريرا. جماعة كيدا كي كلونا أكام فيسبوك مني ناكو يم مدرسة الفكر الإسلام The Ali Amir Foundation for the Blind, the Peace Dawa Media, Nine Naku, the Push Up King, Kokuche Aboki Malum Mangana, Wani Abuna Farua Akasan Kumashi, Kwamuche Wasu Abuna Farua Akasan Zangon Kasangana, Shine, Kasan Kumashi Jia, Koda Kuja Abinde Faru, Muntura the Malamai, Susaulare, Kwan Malami Akine Akanka, Ranan Juma, Zaka Yaka Auka Mimbari, Kayuanga Magana Chicken Magana Kamala. Saboda dalili ne kasan kuma shi yaran gay the lesbians a cikin zangon musula bidan su lalata mana zango yaran gay da yaran lesbian muna ba ku warning shot muna ba ku warning yaran gay muna ba ku warning shot ke ga wanganga magana saboda mun yi magana da samarina mun yi magana da su abin ganga jaru musa kromo kariyan su mun yi magana da su west da su sarki a palasula nan da su fandam wa'anga samaru na suka taso akan batun abin da ya faru ce karan jiya daga kasan kumashi shine yaro ya je ya kama yaro ya mai luwati ya mai suliya ba ku san labarin liwati ba ban sama ka sani ba liwati fa ya sa kawai Allah ya aiko annabi lutu don zamani annabi lutu zamani shi mutane na nan suna yi in an ce liwati namace da namace su gamu suna kamun kansu a gabanin su ko namiji da namiji su zo suna wayene ne a cikin dubulin su a kasan turai su suna da incin wadannan abu amma mu kasan mu zango kai dan kasan kala cikin yan luwati to wannan warning shot muna gaya muku samaru nan kuma shi sun yi ready akan ku domin da muka yi magana da samaru na tun jiya ana kiran mu muna magana aka ce wai ku masu kudi ne in an yi kula bane a kama mutane to wallahi samaru nan wai sun yi ready kubar cikin kuma shi da yafi muku alheri akwai meeting su na mata da na mata mun san labarin ku akwai maza da maza mun san labarin ku amma babu da tabbaci ne amma kun ga Allah ya bani yaron ga daga ababu ya je ya kama yaruyan yaron da ya je wannan cin suliyan kani na ne wallahi kani na ne mu da shi family ne yana kasan ni wuya kun ga ya je gida ya je wannan cin suliya a kwanduntu audio nan da aka ji in gaskiya ne ko kariyan ne amma maganar da muke son ku sani man yaron da kanta tayi magana zamu zo mu buga magana man mu buga maganganun da malamai suka yi mu maganar da muke gaya muku liwati yasa zamani annabi lutu matan shi tana da sa'in da take ba su suna da huta da take sasa sawashe su zo malaiku suka zo amma ba su san malaiku bane wai su ba su san mata she wannan me ya faru malaiku suka ce da annabi lutu kale su waɗanda ba su iya mu annabi lutu lokacin da aka kale me ya faru Allah ya bani suka sama makafai makafai suka sama aka musu adarin dusi aka kare aka juya garin na haka kaman kanna kasan in ka soya masa ake juyawa haka aka musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kai man yana tafiya in an kai ta wurin yana rufe ido ne bani sa'abai ai maza maza a gudu zamani halifa sayyidina abubakar me ya faru ya aike Ali bin Walid ya je yana kauye ya ta mai shine gafinan wani gari wannan gari akwai masu duwati sayyidina abubakar ya bana kaza ka kama su aka kona su zamani sayyidina ali wannan abu kuma ya faru haka aka yi shi yasa mu zangon kuma shin mu ku dan kula yi ku koma cikin wani wuri ka ku zo ku bata muna yara mun san ku wane ne mun san gurupin ku ku daidai 18 nake cikin zangon rukani na san ku matan nan kuma da kuke nan kula yi kuma mun san ku akwai attajirai akwai wasu ma manya da cikin zango yau suliyan yara suke ci kaga yaron ga dai an kama shi zan zo buga muku maganar malamai in buga muku audio sai sa nan MPs da ministers don Allah ku sa mu na wani doka mu da cikin zango mu ba mu so malamai kuma su tashi su kawo littattafai su bi bayani akan lutu sa'annan sarakai kuma su push dun yaron da muka kama shi yana lutu mu kai shi wani unguwa mu ba mu san shi cikin zangon mu domin da manzo Allah ya aika malaika jibrilu ya je wani kasa ya gani daga kasan me ya faru da malaika jibrilu ya je wannan gari
dare daga sai iske ga wani malami daga sallah sai azumi sai sallan dare sai ga Allah Allah ya ce garar daga garin kowa yazo da yazo iske imani shi to zangon kuma shi muna da manyan mutane shi wanga yaro da yayi da wadanda ke yi mu alwar abinda muke cewa ne Allah ya shirar da su eh Allah ya shirar da su zamu buga muku waren su audios ku san kaman ba wasa muka yi ba samaru nan kasan kuma shi sun tashi kwarai sun yi jan ido wai ba za su bari ba kuma da su nuna muku ga audio na farko nan Lord Allah na gane shi wanga ne tofina ya za lashe shi kun ji ko west ke maganar nan wanga dan banza masa ya ci wallahi ya fi kubar mu tashi ku sai ji ku san to gashi nan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni ne na ku Abdulrahman amma lakabi west haka ne cikin ababu west ka kuyi wasa wai wani yaro ya fito america ya zo eh yaron new york ne suliyan yara ya je ci suliya shi ya ke ci mu kuma cikin rayuwar mu zango mu aka haife mu muka tashi muka zo muka iske ba mu san wannan ba ba ganin wanga irin wanga rayuwa cikin zango haka ne west amma ina son manyan mu manyan zango ku tashi ku sai akan wanga magana don wanga yaro ba mu sani ba ko shi kare ke yi suna da yawa mun san su ko suna da yawa mu ba mu sani ba to west bari mu haje karan mu doko jaru assalamu alaikum alhaji alifa gawa media jaru ke magana ina tsammani kana labarin abin da ke faru cikin zumuntakan mun ga ko kwarai tun jiya kuma shi ya tashi ya saya zumuntakan mu cikin ashan talabijin ko dan ce kuma sai batun gegege yin nan kuma yin musulmai no wallahi su suka shiga mahaikin ge ma sun karba kin ge na ma sun fitar annu arna in suke wannan bugun alayya ku bani su koma wani buwa wallahi mutakama su muna jin kasu kamar rago a jaru ka yi hankuri nan da mu sai anan da jaru a kama su a yanka kamar ragon nan ba mu arka da maganan saboda garin mu Ghana ba garin musulunci bane musulunci shi ya gwada ne in mutun yayi liwati aka kama shi ala zuwa akwarin su suka ce a kona su malamai su abani ne wasu suka ce a ji a nemi tudu ko babban gida kamar irin gidan naira na ababu sai a sai a bisan a hulgo mai shi in ya fadi a kuma nemi manyan duwatsu eh manyan duwatsu a zo a dibiya kan shi ya mutu sam amma a ce a kashe shi nan jaru kai hankuri kai da yaran nan mun san da zamu yi kai hankuri champion kada ya zo kawai muzuli wallahi sun tabo bace wa cikin system ba ta basan inda suke shiga wallahi ban boye ma don ko da Umar bin Ata ba judge bin Yusuf a sakafi don ba mu ya wallahi za mu dai su yazo shafi mu dukan mu haka ne champion sun su dukan su nake mugun alayyan nan duka ma wallahi ba mu samu good evidence bane yanzu mun samu evidence Alhaji Alifa ka ga Allah ya sa kuma wata boyi Allah kuma ta bi wani ta je ta warn shi kan diyanta ko to dan buga dan safara turo ko dan buga audio ta wallahi warabul kaba billahi lazim to ba so ki bane wallahi su wacha to to inji ja ga amma yaron na magana Allah safara halin ka su fita huta Allah safara haka kai haka kai su fita kamar na kake na zo isa tani da kai da matan ka kawai na rufa maka sirri Allah kuma ka rufa mun da sirri amin ajiya ki rufa mai sirri ba san sai Allah ce na zana maka rufariya to shin magana ne kike nan kariya ne ga baba na kawo shi haka ne ababu ke nan ka ce ba haka ne ko ne kariya na yanzu ni kar ka ce ba haka ba kuma wanda suka ma ki yanzu abinda muke so ki je unguwar sarkin Mosawa wurin sarkin Yarbawa shi ne madadin sarkin Zango ki report wanga case a doke ki a je police station a report she mu samu case na ajiye saboda muna zuwa musu da bayan da ya dun kai yaron da kake cikin zango ka san kai kala liwati ko kala ge ko kikina cikin wannan kuke lesbian cikin zangon kuma shin mu zamu zo mu kama ku gidan ku da muna kai ku police station ba mu bugun ku amma west wai mu bashi 24 hours shi ya je kama yaron da nace mai ya samu hankuri komai ya kamata mu bi da kaida saboda abin da yasa nace komai ya kamata mu bi da kaida kamar ka san gane mu president mu yazo yayi wani magana amma wani magana muna yi sha da kiya mai da shi politics ba mu son komai muna mai da shi politics saboda president ya taba magana kaman gana an ya irin wannan abu shi yasa muna soro mu je ku sa kanku cikin magana ku saurari maganar president Ghana
Yes. You would get behind. I think that it is something that is bound to happen. And when that happens, what's going to provoke it? What's going to make it happen? Oh, well, it's the activity, like elsewhere in the world. Kaman president in Ghana an mai tambaya yace wani bi irin wangan ga abu is something that is going to be happen she sanan sula da karfi daga Ghana don na remember mun yi wani program mu da Ochinoku Asari daga Fantinu Town yana program daga Hot FM Kumashi nan manyan kasan Ghana suka biyo shi sula ba shi woni wai she sa suka bani ido shi makance wallahi she sa da mu saurare maganar da Ustaz Ali yayi a wani shekara ni da shi daga Zuriya FM 13 good years wanganga program 2005 muka yi shi daga kan wanganga magana bismillah wannan abin nan garin da ruwa sai muka ga shi ai aikin nan ba a yi shi garin ga ala yi wannan miji da namiji su kwana sunan shi ruwa haka ne ustaz to kun fara da wani mafhum ne yi da wanda aka ba in ya da yaddan shi ne aka shi kana kuma da yi garin da ma suna yi shi da sabon da ga da aya ce sha kore haka ne ustaz suna jin dadi suna da a suna da aure wannan yadda turai kuke aure namiji aure namiji da ke eh jin da ji ji ran ko na da ji ji yan go ji gore ku ji Allah ya ba mu ji amin ustaz Ali Adam Amir ke bayani dukkan lamari ne da ke ta a kifa mutane annabi ne annabi ma mai ya ke wani wuri zai da hanya ayyu gani shi ce kowa da shi da ka Allah irin musiba da suka da kai shi da shi da sauran Allah Allah ko da shi mata ku ji tsoro Allah duk namijin da ke riwaci Allah ya tsira masa haka ne Allah ba mutum da take sahab kuma Allah ya tsira mata haka ne ya zo wai ana koyon tura shi kawo mana kadanan ciwo ciwo cikin gari da ake annai ma da kin an saba ga Sheikh Tawfik kuma da mu saurare bayani da Sheikh Tawfik yayi akan wanga daga Darul Adis wanganga audio I believe chicken 2001 kenan bismillah ya Sheikh Tawfik ne lutu wanda lutu da wanda aka yi malutu aka ji sai wasu malama sun ce wanda aka yi malutu inda ya dansa ne aka ji amma in an kama shi ne aka tankwasa shi da karfi aka daure shi domin suna hadarin su daure mutum su tankwasa da shi su bar dubure da sake a zo a yi ta masa ba da ikon sa ba in irin wannan ne to ka yi masa a ji a masa jinya a kwaɗe shi daga shiga irin wuraren nan kada ya shiga da kansa bari ya haɗa masa wannan aiki amma in an same shi da yardar da son sa aka ruɗe shi da kuɗi ya amince aka je aka yi masa wannan wuri sun dace su ji da aka yi shi amma wuri yaya za a kai shi su bai saɓani wasu suka ce abinda za a yi ne a jirgin Sheikh Tawfik kenan da Ustaz Ali Adam Amir Halifan Babal Wa'iz na biyu kenan da kuka saurare su gashi kuma da mu bane kuma ku saurare maganar da Sheikh Tawfik yayi muna akan in abu yazo aka kala magana wanne yace ni ba ruwana ku saurara shi Sheikh Tawfik bismillah ustaz yace inna la nuhi wa ajr mutlaq lalle kuma Allah ba mu tsoratar da ainihin sakamakon masu gyara kurai masu gyara aka ce Allah zai fitar da ku Allah zai tsoratar da ladan masu gyara ba ka zauna kana kallo ba na zuge a hasana ni ba malami ba na zuge a malami kai ma malami ne ka san banna ne kai shirin kana kira sai malami na zo sai ma ka san malami ba sai ka mutu ba to me za ka ga ma Allah alalim man da Allah ke marra aminkum minkum ku dukan dukan wanda ya abin da shirai bai da kyau ya gyara ku wanda mu da ya sa abin da musulunci ne haka ne kasa musulunci bai son shan wi ko musulunci bai son shan giya musulunci ya ki tsaya da Sheikh Tawfik kuwa Allah ki banna babi na garamu minkum ha sa wa alamu anna Allah shadidul iqab kusan ku ji tsoron fitan nan da in musiban ta jawo duk za su jawo musu tafi kiran amma musiban ta zo mun duka da ta shafi mun duka da ta shafi cikin zango mun gani mun shiru mun ji mun shiru mun yi kaman ba da mu ake ba muna zaune muna wasu mai ganu Allah ce ya alladina amanu la yadurukum man dalla idza tadaytu ba Allah to nan muke zuwa muku da karshen abinda muka so da shi shi yasa yenge da lesbian sa kasan kuma shi zango ku yi ready kun da ji muryan west kun ji muryan jaru mun yi magana da su Alhaji Musa Kuromo mun yi magana da su Vandam mun yi magana da su Sarki Afala mun yi magana da Samaru na ba mu so mu buga sunan naki sun yi ready muna zuwa muku 24/7 ba ja da baya shi dai kawai ku bar cin suliyan mutane suliyan nan dawa mun sun mun mutu cikin alaban mun nawa mun san su kun san da zaman wanga magana ni ne naku abokin malumin mangana kai kokari ka sha wannan video ka fight on the course salama